To jama'a, muna muku gaisuwa na Islama, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Kun ga wanga hoto da muka aiko muku, ba komai wani illa karamatullah. Wanga karama ne da Allah ya nuna ma wani bawan Allah da yake kasan Larabawa. Wato mafalki ne ya ga annabi, shi da annabi suka tantance wani magana. Wato da Allah ya kai mu da safe, sai ya taso ya zo cikin bainar jama'a. Maimakon ya gaya abin da ya gani sai bai yi haka ba, sai ya juya magana ya yi shi wani magana daban da wanda ba annabi ya gaya ba, sai kuma ya ƙara nashi ƙarya kai, ya jujjuya ya yi abaicin da ba a yi, ya gaggaya wasu maganganun da ba su da daɗi da bai kamata a gaya ma annabi ba. To shi ne a take nan wurin Allah ya mai da shi sun zamani. Shi sa jama'a muna turo muku wanga kuma ku tura ma ɗan uwa musulmai su ma su gani, wanda bai tura ba. Wai wani mai kuɗi an tura mai wannan ya ki turawa, ya yi delete ɗin shi, sa Allah ya mai da shi talaka. Wani ɗan sanda kuma shi ma an tura mai wannan ya tura wa mutane, Allah ya bashi sana'a mai kyau ya bar aikin ɗan sanda. Saboda shi jama'a muna gaya muku, duk wanda ya ga wanga sako shi ma ya kokari ya tura ma ƴan wayen shi musulmi, sabida su ma su tura ma wasu. Ana son ka tura wa mutane 13. Salamu alaikum. Allah sa mu cika da imani. Allah raba mu da ƴan adawa. To jama'a